Makarancin sadaki a yanzu 20,000. Abin da ya kamata ku gane su waɗannan da suke zuwa su dinga duban lissafi suna cewa 90,000 100,000 ba masu ilimi ba ne, kuma ba su ma san addinin musulunci ba. Na farko ƙa'ida ta ce idza zaqal amru ittisa'a, duk lokacin da abu ya kunci a sauƙaƙa shi. Ka zo ka ce mutum ya biya 90,000, mutum zai biya 90,000 ko sabu ba dai ka je ƙauye in ka yi magana wani kayan lefe a ran ɗake yin kayan lefe. Kuma abin da za ka gane canjin dala na yanzu ba canjin dala ne na hakika ba, canjin dala ne na larura da musiba ta shigo da shi. Yauwa da haka ba za ka yi amfani da canjin dala na central bank da canjin dala na kasuwa, duk waɗannan ba za ka yi aiki da su ba. Don me? Saboda canji ne da aka tilasta yinsa. IMF ce da wacece ya zama dole an ce a saki dala ta nemo kanta kuɗi, ta nemo kanta farashi, sannan kuma da tsari na wannan bashi da shugabanni suka ciyo mara kan gado. To wannan ba za ka yi amfani da wannan ma'aunin lissafin dala ba, saboda wannan lissafin ba daidai yake ba. Yauwa yanzu misali kamar jiya ko shekaran jiya tana wajen dala naira 1,500 har da wani abu. To wannan din lissafi ba daidai yake ba. Saboda me? Saboda duk mai hankali da mai ilimi da mai tunani ya san cewar wannan ma'auni na dala ba ma'aunin dala ba ne, ma'auni ne na larurar bashi da aka ci na tilas. To ba za ka zo ka dinga hukunta mutane da ma'aunin dala ne yanzu ba, amma saboda mutane da can da ba a ma faɗin ma nisabin zakka da nisabin aure a sadaki a kalanda, wa ma sani. In an zo ɗaurin aure kawai cewa ke nawa ne, ko sun ce 2,000 a ce ku ɗan ƙala mana, a yi wasa da dariya a ƙala, a yi wasa da dariya ce ba za a ƙala ba, shi kenan. Yanzu kawai dan an zo an nuna maka cewa Allah iya wannan, kuma shi kenan sai kowane kidahumi sai ya zo ya tsalle kawai a ce a yau canji dala ya koma kaza, sadaki ya koma kaza, kawai saboda ita ma nan ta arhani da ita. In arhani da ita kowa yi mana. Wannan zancen banza ne. Sadaki mafi kankanta su 20,000. Yawwa. Sannan daga nan wanda ya ga dama ya bada, zaben annabi sun bada sadaki da ya fi miliyan 10. Ka je ka karanta islahul mal ne ibn abid duniya kaga, ko ka je ka karanta sunan baqi al-kubra kaga takobi ma kawai mutum yakan je ya sai zinariya ta fi miliyan 10 ya halin takobi da shi. Wannan kana da kuɗi ka je ka abin da ga dama, amma ka zo ka ɗora mutane halin da ake ciki, ka zo ka ce wani sadaki wai 90,000 70,000, zancen banza ne wannan zancen gobe. Sadaki karancinsa 20,000, amma za a iya ƙarawa fiye da haka. Ni na faɗa, ni nan Ibrahim Kane.